Ke Khadija, kin san me? Na juma ina kallon ki, ina ji a raina ina son ki. Soyayya ta za ta karbu a gurin ki ne ko ba za ta karbu ba? In ba za ta karbu ki faɗa min, ba sai kin mun koyi ba kwarci kwarcin gane? Allah ya iya in soyayya da kai. Gara na ji na yi soyayya da kare. Da kare wai? Ke Khadija ke za ke ga mai gidanmu irin wannan magana eh. Mun wani yarinya ne za ta zo da ni faɗa ma bakakin ban amadan duniya. Za su taru su min dariya baran da son Khadija ba saboda Khadija rayuwa ta ce. Ka bani gurin wuce na kuma san ka hanya. Sai gaggawa cire na aranka. Jini ba su an ka ba. Zan baki guri ki wuce amma ki sani ba zan daina bibiyan ki ba har abada. Wata wata da kira da kuke kuka. Ina lalata ne gurin sai yana so na. Yanki na kanya idan yazo ba faɗa mishi. Kike daina kuka. Abu da mu ya daina rayu shine baka faɗa min ba. Me yasa nake faɗa miki? Saboda alƙawarin da kuka mai sai. Yaushe maman ku ba ta da wani burin da ta inganta rayuwarku da ke dan uwanki Amir. Jami'in sirri ne amma maganar sirri ne shi yasa ba faɗa miki. Abu gurin shi da shi. To abokina sorry abokin da yaushe ka iso ne inda zai ta magana nan gurin hankalinka ya dauke ni me sirri ne ya ne kawai abokina wallahi kwata kwata ni ban ma san ka iso nan ba abokina wani abu ne yake faruwa da ni kana ji ba wata yarinya ne ta sace min zuciya na abokina na rasa ta yadda zan yi ta tafi da zuciya ta abokina ba zan iya hakura ba dole sai na same ta na sanar da ita abin da yake cikin zuciya na sannan zan samu na so gaskiya abokina bana ce amma dai to ita bai ko Allah ya sa amma daga ina amma da Allah ya mata wani abuwa yi oke abubuwan ku da Allah in ba za ki da wani gaskiya in ba na manta ba ina ga kin bar gidan su Maryam a ta can baya ina Maryama kin bar gidan su ga ta gidan su a ta can waje abun da ya faru abokina sunanta Khadija gaskiya ina musifan santa amma in tambaye ka ba san gidansu ba gaskiya ban san gidansu ba ni yanzu haka ma ban sa wani abu ba take in ban manta ba zan iya ga maka inda take kuma za mu iya ga inda take shi ke na abokina gaskiya da ka min haka ka cika jarumtaccen aboki wanda zai iya ba da rayuwa abokin idan ban maka wata wa zan yi ma gaskiya na gode Salamu alaikum. Dadi na shigo gari wallahi. Insha Allah wani zan shigo gida. Ba da mu na gode da ni. Salamu alaikum. Wa alaikum. Barkan ku da rana. A gaji al'amura. Ya huta. Ya hanya. Sai gode wa ubangiji wallahi. Na shigowa. Hello wallahi. Ya kuke? Wukina na gafa ka murmuri wallahi. Allah ku Allah ba kai ba wallahi. Ina son shiga mutumin ai ya dan samu wani Allah wani harka ko to bari ina son shiga rika ba damuwa Kawata ni fa har ga Allah na san ya takura mu. Babu wanda zai maganin sa a garin nan ne shi yasa in samu. Ni fa na cewa babu wani idana da rafa duk yadda ka je tsaye kawai yau iya wuya ne yana same ta an kashe bot. ya ka diga ai ga can da ke da Maryam Allah ko littafi ya tafi ya dace su. Assalamu alaikum. Gajiya. Lafiya alhamdulillah tambaya nake ko da Allah ya sa kun sani. Allah ya sa mu. Gidan Malam Mustafa. Malam Mustafa. Namiji ka san gidan Malam Mustafa. Ai wuce da Allah. Kai
dai ji mana ware da Allah sai ta layi da Allah ba ku ina so ki sani ki sa a ranki duk lokacin da na kalle ki da wani ɗan namiji sai na kashe shi wayo Allah na kisa kuma inda kin ga alala ta faɗa haka zai iya aikata wata wanda ya zo ya wuce ne ya tambaya ma'aikata ne na alaƙar da ma'aikata